Idan shekarar ka 14 zuwa 34 ka tsaya, idan kuma baka ciki mazawari. Ka taɓa jin kalmar Gen Z amma baka san me take nufi ba? Bari na warware ma. Cikakken sunan shine Generation Z. Masana lissafin rayuwar ɗan adam sun yanke cewa 'yan Generation Z sun haɗa mutanen da aka haifa daga shekarar 1990 zuwa 2010. Idan kai ɗan Gen Z ne, ka sani kai na musamman ne. Na farko, ka taso a duniyar yanar gizo da ci gaban fasaha da kimiyya. 'Yan Gen Z ba a yi mana dole, idan ka matsa kuwa mu yi shoki da kai. Muna da kaifin basira da saurin gane abubuwa. Gashi kuma ba mu da aminai kamar wayoyinmu, sai mu shafe awa da awanni muna danne-danne, amma muna ɗaukar littafi za mu fara bacci. Kuma sannan muna da tsananin son kuɗi amma ba ma son